Yawa yau a wannan bidiyon za mu fara amfani da wannan menu tabs da muka ce muna da su a nan sama. Kamar yadda kuke gani ga su, muna da home, muna da insert, muna da page layout, reference da sauransu. To wanda za mu yi yau a kan shi shine home. To a cikin home akwai group command wanda yake na font. Font za ku fara ganin menene amfanin su. First bari mu fara typing. Za mu fara typing. To sai mu zo muna so mu canza girman wannan rubutun namu a font kenan. Duk wani abu da za mu yi concerning font ne sai mu highlighting ɗin. Sai ka danna left click na mouse ɗinka sai ka highlighting ɗin abin da kake so ka yi. Sai ka zo nan wurin canza wannan typing style ɗinka. Yanzu kun ga typing style ɗin ya canza depending da wanda kake so ka yi amfani da shi. Mafi akasari an fi amfani da Times New Roman. Sai ka tafa Times New Roman gashi ya fito, enter. Mun canza rubutun ya koma Times New Roman. Sannan next thing shine font size a gefe gashi nan. Sai mu clicking mun ƙara wa font size ɗin mu, kuna kallo gashi na rubutun yana canzawa. Sai mu clicking maybe let's leave it at 16. To wannan shi kuma za mu yi bolding, amma duk wannan abin fa dole sai ka yi highlighting ɗin text ɗinka. Text ɗinka da ka highlighting shine zai baka dama ka wannan ka ɗora wa'innan comments ɗin a kai. Wannan zai bolding kamar yadda kuke gani ya ƙara girma. Wannan italics ya maida shi italics. Wannan yi kuma zai yi underline ɗin text ɗinka da kai. Let's highlight it again. Mun yi highlighting sai ka koma bari mu cire boldness ɗin nan da italics ɗin. Ya koma rubutun yadda yake, kun ga ya yi mana underlining. Next kuma wannan mai ABC cross ɗin nan zai mana crossing ne, amma dole sai mun yi highlighting kamar yadda na gaya muku. Sai mu zo mu yi crossing, mun yi crossing text ɗin mu. Next kuma wannan shi kuma zai yi specific wani rubutu da kake so ka ɗaga. Muna so mu ɗaga wannan, mu sa wannan rubutun typing ɗin ya koma ƴan ƙanana a gaban su. Mafi akasari an fi amfani da wannan a maths. Kun ga ya koma ƙasa, wannan kuma ya koma sama. Musamman wannan in za ka sa irin raised to power, yawanci sai ka highlighting number da kake so ka yi highlighting, sannan sai ka mayar da shi ya koma raised to power. Wannan shi kuma zai baka dama ka mayar da text ɗinka upper case ko kuma lower case gashi nan, ko kuma combination capitalize each word na farko kenan zai ɗauka gashi nan. Kun ga amfanin shi. Sai next wannan shi kuma za ka increasing font size ɗinka, wannan za ka yi decreasing font size ɗinka. Kuna kallo typing ne iya word ɗin da na highlighting. Sannan nan you can change the color. Kana sa wannan kalar kun ga rubutun ya canza kala. Depends da wani kala kake so ka sa. In kana so ka mai da shi fari, kun ga fari saboda background ɗin ma fari ne ya ɓata, ka mai da shi baki. To wannan shi kuma wuri ne wanda za ka bulletin ɗin rubutunka. Yanzu sai mu zo mu koma ƙasa, mu ce mun koma a ƙasa. Bari mu highlighting rubutun mu duka, mu cire wannan cross ɗin da underline ɗin. To mun koma ƙasa. To muna so mu yi bulletin ɗin wannan, sai mu zo nan mu clicking akan nan bullet kenan. Zai yi mana bulletin ɗin shi. Wannan ma an yi highlighting ɗin shi, zai mana bulletin ɗin shi. To wannan kuma in ba bullet muke so ba, muna so mu mai da shi in number ne, dan za mu clicking number. Amma zai iya ba mu dama da yawa. Muna so mu mai da shi nan ne, ko kuma Roman figure ko ABCD gashi nan kuna kallo yana cancanzawa, ko Roman number ɗin ma shi ma ƙanana. It depends da dai wanda kake so. Wannan kuma mafi akasari an fi amfani da shi a irin table of content, shi ma gashi nan abu ne wanda za ku canza. Sannan sai next wannan shi kuma justification. Wannan zai baka aligning kai text ɗinka a ɓangaren hagu, wannan kuma wannan ɓangaren dama. Kun ga inda ya kawo rubutun mu. Wannan kuma zai baka dama in the middle, ya dawo mana da rubutun mu a tsakiyar peji. Sai wannan shi kuma zai yi mana su justifying ya sa ko ina ya tsaya. Nan kuma inda za ka yi spacing ɗin rubutunka ne. Kun ga yanzu muka ƙara space ɗin, space ya ƙaru. Muka yi clicking a nan mu rage space ɗin, kun ga space ɗin ya ragu. Za ka ba da space na tsakanin sakin layi da kai. Wannan kuma za ka sa ma abinka kala gashi nan.
mun yi wa wurin gaba ɗaya kala. It depends da abin da kake so ka yi. Wannan kuma suna da ƙarancin muhimmanci, ina ga ba za mu taɓa shi ba. Sannan sai mu koma nan ɓangaren clipboard, akwai cut. Yanzu wannan da na yi highlighting ina cutting, kun ga ya ɓata. Da na zo sai in ce paste, gashi ya fita. Ko kuma in zo in yi highlighting, na yi sai in zo in ce copy, ya kwafa. To da na zo na sako ƙasa, ina danna enter, zan koma ƙasa. Na zo number 3 sai in zo in ce paste. Kun ga ya kwafi wancan na saman ya min paste. To ina ga wannan shine muhimmin abu wanda ya kamata a ce mu sani a nan. Sai waɗannan styles ɗin su kuma bari mu ɗan yi ka gani. Shi kuma style gashi nan, duk wanda kai hobarin zai canza ma style ɗin da kake so ka rubuta. Gashi nan yana canza. It depends, in title ne, in heading ne, in heading 1. Gashi nan duk wanda kake so kana clicking zai canza. Kana clicking kana highlighting akan shi zai canza. Tons of them, akwai su da yawa a nan, sai ka zo ka zaɓi wanda ya ma. Akwai kuma wannan find and replace, za mu yi shi amma dole sai mun ɗan yi nisa sosai. Daga nan sai in nuna muku muhimmancin wannan. Ina ga shi kenan abin da za mu yi a wannan bidiyo ɗin. Kada ku manta ku yi subscribing ko kuma ku danna bell in wannan shine zuwanka na farko. Sannan da Allah a yi liking kuma a yi sharing wannan bidiyo. Mun gode, sai mu haɗu a bidiyo na gaba.